bankanatiya ni shi ajimana imbor la yele imbor la bombo imbor je na won narma Allahu Akbar na masal katama zanya makan nanki Allahu Akbar kuma mai kan yarya Allahu Akbar won ni shirka makan mili adam mili hal adam mili in cha min na won amma an mili kasar tan yal kabi na fawo yan nan marashire na won na Muslims get born at Marshama. Ula, I I will. So chakar nan gaddama ka gaddama ya to ko yarma hatta yiyam tuzunna wani sai kira ta dama ko biyan koyan kuma ke fama bai idan nan yadda na so sabe don wurin din mu ma za tun bar shalma za ta ko yale dan mallan tira sublo The man and your mama, the man as well as you me, until I saw her now also. I am your mama. I will not. I'm your kamaya. It's so easy. I'm going to farm my bike. Kafa and Abdal Umar. The man that I used to do to the pump. Now, Mamma, so. Yummy and Carla Tari, then I am Ramona Casa. My poor dad do your man. Women Afa. You love Caesar. My poor dad do Afa. Women Afa. You don't know your mechanic. Cafes are on a tomato. Cocaine. Prince who was an eyes and been unhappy. Apanya la shiu sunna nan kyama da bu jamle na wani shara ko kai na fara wayar da ni tun so nan janaza mana nai ko ga nai kaman labanin tunan afataziya in cin san ban mana har bi kai so kane kum dalma kam mabi ma min son afara wa nan zuma nan ba tukke ka dala bi Kan yara fa wuri afa ba mun yi no tin yapo mai pambo pambo kala da wurin sunna bitin ya bale girma kan yi ni kan bi ka samba mani abu zan na tuzo be ki ya ti kushi samba mani to ta wiya kaman da kaman ka kreto wazo Allahu Akbar ne kreto wazo ma kan nan kana ti dele da nan nan kan Allah na ta jene ku ya dan fara afa na kane indala dobo tiktukuna ran nan muka lori ya la tupa fodi nan la fod man bu zor pa fodi sa da ku mo lori kala ma an bar la gar fodi ma an da bu kyarle ka sai min sa kan ma kyarle na jene nki ku jo na kana hali ni bo na ki ma bo min tupo kale so na wani yan da dinai nan ta kadi ni bere ne muna dan pore jan wadu so na amanda kele metala to kana station ka lodo mi yan yese lodo kane to mami ta ma sun tabgar kulfa balle nga ba mu yi ku soma antuma mu na tunai rai kai no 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 ne mu wa fa sai so bibi ne mu ku to so You make a man. Women know what Bible would be high. Go and never share. Nothing a year can't, man.
kallanya ngabama kan yaryan nan je waisa billan zane kan yok kusma na maka gashi tukuna in kana kan so mana ka tabbasar ne kunna kan she kace ka zan da daka kunna kan chan shabda tell me nan ben makar soi karam ne mina fara sabra wa bibe wa karam bibe wa nanga braba ko wata aziyar shingarma Allahu akbar anya nawo nan da shab inna da tafsir kai wa soti amma na karam soti yusuf shar afa ku yilma dinya kabule fa ka chan ka tampa ka wanda le kafa biya kafa karam biya ko ya video in kwata afa bi ka kwa ka sai ma hali kalan jama Allah akwai shi da san fara tesa shi yamo je je e zalle ke katranin ta zai yama na meme danna mu mai nyale kada ban bi yale ya no mu yan da pou de pa bai akwai ne bi kima e non wa ambare Zana Sabahane Zawan, Yung Langu Karan Hata Patarga, Ula Kayan Timma Bisolo, Kambon Namboy, Bente Patur Shadifin Shatan Yenimo, Mbora Pase Dumino Nyanga, Tisabrene Allah Akbar Nam Bamimeka Tisabra. Tibi kana addini ne irisa ina nan elect ina iyar yato a kato ablakati yarma dia nuwa amfani zai yala insha Allah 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 okay kalawa nan dinaya nan mun meka ta saura kanebe yanko zamra mama me kata zamra kai zanzan ne ta zamra ne bontote Allahu akbar Allahu at-tabir Allahu akbar wala mama me dingela sumu le yati wa man shahida minkum ash-shahra falyasum kef ma ga hita wal mima da zamu to jamu zuko da targa anan ne sumu ka tawoda da mutu da kali jami'i suli yo yati ma ya din ya tun gun tan puli kan kana won tan lohle Allahu akbar Allahu akbar akbar je din ya la awwal waqtin tuti zamlan yale la naka inde na po jamana wasatu waqtu waqtu sunsuni waqtu baba ka jamale amma mamun po awwalan gara ngara gara kaman yale annabi yale sallallahu alaihi wasallam mente do hoja ta ma kan ne yaye ta shaddin nan da wanda ba technology yana na'am yan na la me pompon on the cases Facebook o yalamba is a sat Facebook kan ne to nan kargal duniya zai sat le eh is sat WhatsApp is sat Google is sat Google is sat le kan ne bolle ke ka be sun min tana ka sun sun nan play kar chanti me bomb ka so karani ka je tan ka dora le ka bazo ka sat da moza ka to knowledge mai agogo mo ka be sat da nan amma pe kan ti zaliya to an kaddam ta pai wanda so mun yi sama kun yaftar gan bala amma kan yan to sulo kan muna kashe ka tiran nan obiyan ba mu yato a sarkar sabiya to a shale da mu ba lem bin waza hal
computer being barely. Tins and Timmy. We chanting and Nazar Kabu. Kabazalzal, Kabazale Gia. Polony. And Kanta. A papa should die a Yakaza. A sort of the la. In any militia. But I'm so mino. Catch it. Come born me, you won't double a man. Ah. Wula, sini ya baale. Kambon ni yel wanda mna ma. We film man ku film man to. Wula ka asamwa jan yan kana. Ka je ye ni kam kalenda paket me match. Ko nyer international match ko mina sama. I tabo bel mambo. Ah. Zomna we de gargu. C'est comme si je me suis fait. Je suis un peu de temps. Je suis un peu de temps. Je suis un peu de temps. Tem kan ne tar sirin show bayan sese bayan na yan dante mi nyadu tum tum beere mutum da in ka dem duniya ne ta pa mu yan garga won w an na un no tum ka dem bi ta pa wa sai yar shamma sa kan foma so me yan no ko yi tiyan jin lamu ma ka kan ko da bi kan la qur'an jin ho ka tin da adwa ya da tamya azuma ta nan adwa don take gane shin balam gane shin balam da ban shin balam tiye shin balam ta fitra tiye shin ta zone na an ku sai na an ku sai na an ku sai obani ibn abbas kai ibn abbas ya to akan yara in yalla ne kana ambar yasha ne be kinle tiye ne sham yame tar ada bi karma qur'an en karan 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 kati malsara ti malsara ka bo mal jangale kati to jangale sore garbo ti bi enzo moyi en jele kafir mi to be jangane to bo su jangane ma wa annal masajida ka kullu ubalimi kati uzale wo no kul ko yum kul wo bi an kul ko shi Allahu akbar na wundu ibadinya annabi no sabe non be ta ka garten di sham batanya baba non te deso in ya kan zali to ama mbo non kam kulo de le fin ya an zali eh eh ya ta yin ga nya muhim de kan tamle nda yele ya ma sam makaranta katin katuma ma ko jamana ma kan lan cham kuma shi in yala nan mal daraja in chant yal ya balli ne ba pala haram dan lagar ba pala haram kan chant yal ya koto ko baban yara nan masalis nan yau kamna tutum na jama tuma in tin me balli atin yal lagar tum un tok tuma ma ka ba sai ya koto ko yan nan yala international players register mi berkana ka baba yara ya ne ne kara adako nan ma bugwa chanti zamba chanti me church biyo min ja musulun sama tumar zango tim sha ko bon halandes ka bi shin ba shawara ne nyala bi dalifa tunu mu poster sin zan table baba yara right out salisu left out dogo maro bombo in kana ka timi bolna ka da tosi ka tinye sports council zabado son da nyan de bene ko no on bargale de nya son sama ka nya la ka tuma lori boss free ka nya la tinye nyan diba mi sakasim na onzo mo nambo malan gadar biya wara bele yon gnt sene ko no die bede bo mina afa se nda chanti yolla ra bolle ade de la ramana ko kam ba ndar kanaji in malajire na won narma mu menin malajire na won naru amin
jeje ninu me ka ba mele mele aha technology kana ninu mobile ninu ke na de WhatsApp ninu de bombo ninu de bombo ninu de bombo ninu Google ke satile ko ne bale ti semeta ka je ka yunile ka technology mon le yiri agogo bobo menna ma bolle zo bobo menna ma news zo bobo menna ma atini ma zo wa ma halatu janna wal insa illa li abuduni ka dunya la sati sahama ayo baka bunna ma bun yor bin sama kabar satellite ayen nyara jinna ma sa za kar chande de kar be mo ban namne kar be sa kam ne ta kage la yamma ne tini yambara الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر ولله الحمد sorry you see sakam jiya putan to Allah akbar ay ay akbar the same sika karon tuntu tuma bimba ka kafara mara ska tuna ba sokam ya baba wona binara tuma bimba shetanu zonan kam nin yo yelo wa yamna na pakam ne ntar naw na tamlana wonje kan yin kuran wona bu kon jahu fone domin wazaha shaytanu barshal mbalama na won cha to bangle mama mi sawo ni yesh manaw to suhru o kumle domin wonan barci ma be ngun da nyon won yuale ton man naw na taw cha arna timlo za da fa amin ande so anya anya shetani naam lemia na wana na da insha Allah lemia sola na mara amfani shi karam bi shamma naam panta so amin naam panta so amin tum bola worombo now in some muslims amen in some sunna amen tablan yalpa ibadinya wallahi wallahi mon pa azaba datam akugbon do wataliya ayemi lahazibu ngosh iblis kiya ka gui kayan no binya nasara amma arzu madan kanna ni kare shetani ya to abiyala insha Allah amila hajj shetani budor kefarna ma banyo ma budor ba inya ka danyo ma zaura shetani bo Allah jina mo kar woru Allah amane chaade woru to zon eto zon eto zon eto zon